once again. Gashi ina son mai kuɗi, mai kuɗi. Gashi ina son mai kuɗi, mai kuɗi. Gashi ana min gargaɗi, mai kuɗi. A cikin halayya ta zar kuɗi, mai kuɗi. To wannan haka yake, ga fitina kuma ga kuɗi. Allah ya mana tsare da fitinar Malam Nasiru. Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan rana a kamar da muka saba a kowane mako karfe 4 na kowace Laraba kenan a cikin shirin na kuma yi farin jini arziki a tafin hannunka. Kamar da mai sauraro ya sani, mun kashe da masa tun kafin wannan wata na Ramadana, wato wannan kamfanin Jaa LifeStyler, wato karkashin Ben Mali Foundation da kuma haɗin gwiwa da wato kamfanin Swap Limited, Swap Coin kenan, masu Spas Coin da Smile Token suka ɗauki nauyin da za mu ke kawo muku tafsiri a kowace rana karfe 4 na yammaci a ranakun Laraba, kuma kasance a wannan shiri, Alhamis kuma mu kasance a cikin wancan shiri. To da ikon Allah, yau muna cikin shirin gadan-gadan, inda da fatan zai mana afuwa bisa rashin fara shirin akan lokaci. Ambassador bin Malik, sallama da masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai Ambassador Zainab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan muna tare da Alma da Gawi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wani ila yau dai a ɗakin shirye-shirye muna tare da su Dr. Khalid da su Lida Ibrahim da dai sauran ambassadors da kuma wato leaders da admin inda muke kama muku wannan shirin kamar yadda muka saba. To da farkon fari, ambassador Albacirawi. Kamar yadda muka saba, mukan leƙa wancan teburi ko mu ce allon saka bayanai na kamfanin Jaa LifeStyler, inda suke a turanci suke cewa gurin newsletter. Haka. Yes. To za mu so mu ji wannan makon me aka kunso a wancan guri kafin mu shiga sauran batutuwa. To, ko da yaushe ka san idan kamfani ya saki newsletter sabuwa, yana bayani ne watakila abubuwa da suke faruwa daidai lokacin, ko abin da ake tunanin za a yi nan gaba. Haka. So, wannan newsletter mutane da yawa sun ta tambaya, sun ga newsletter ta canja ba irin wacce aka saba gani da ba. Gaskiya ne. To, wannan wani dalili ta yi. Saboda faruwar wasu abubuwa a wannan harkar tamu. Ma iya cewa marasa daɗi. To, duk lokacin da kake ma'amala kuma irin wannan, musamman abin da ya shafi harkar ci gaba. Haka. Kuma harka wacce ake ganin mutane za su fita daga cikin kangi. Kuma duk abin da yake akwai alkhairi a ciki, sai ka dinga samun wasu abubuwa na kalubale. Haka. Kuma kalubale shine abin da yake ƙara tsayar da abu ya zama standard, ya zama tsayayye. To hakan ta sa aka bada newsletter, aka yi mutane bayanai, irin kuma bayanan nan da kafin wannan newsletter din tun watannin baya, duk wanda yake bibiyan mu a fejikan mu musamman na Telegram inda muka tara mutane, lalle muna yin wayannan bayanan. Kuma wayannan bayanan duk wanda ya kiyaye su shine tsira, wanda kuma bai kiyaye su ba shine bayanan nan suka yi magana a kansa watakila saboda faruwar wani abu. Na farko akwai magana akan mobile app na kamfani da mutane suka dinga downloading, kawai mobile app an rubuta Jaa LifeStyler. Wasu da yawa sun yi tambaya, kafin a yi tambaya ma mun yi bayanin cewar Jaa LifeStyler ba shi da mobile app. Wato duk wannan app da nake gani naga wajen kamar kala-kala duk babu na Jaa LifeStyler. Har a gidan rediyon nan ma na yi bayani, ba su mobile, za su yi amma ba su mobile app ba su da shi. Mun kuma jawo kunnen mutane da yawa akan kada a yi amfani da wannan mobile app din. Because idan ka je mobile app din nan da za ka yi amfani da shi wani ne. Kuma duk lokacin da ka saka username da password na account ɗinka zai yi encoding. Wanda ya kirkiro na mobile app din zai mallaki username da password ɗinka. Ashe kenan dai mutum zai mallaki username da password ɗinka, zai iya wani abu a cikin kai ne ka je ka yarda ka aje mukullin ɗakinka ko gidanka wani ya ɗauka. Idan baka nan zai iya shiga ya je buɗe duk abin da ya ga dama a gidan nan naka. Kwarai kuwa. To da haka muka dinga jan hankalin mutane akan wannan. Amma still dai mun ga mutane sun ta yi, suna ta yi, saboda Jaa LifeStyler kamfani ne, kamar yadda na gaya mutane, wannan kamfanin Jaa fa zai zo ya ja da irin su Facebook, Twitter, Telegram, Instagram,
wasu jami'o'i ne da ake tara kuɗin mutane a duniya, wanda ba wata hanya da ake tattara kuɗin mutane a duniya irin wannan sakta. Kuma ya zo ya wayar da kan mutane, ya gaya wa mutane cewar wayannan mutanen fa ga abin da suke samu. Ni ma ku zo ku yi aiki da ni, zan samu irin wannan abun, amma zan ba ku mu raba tare. Haka. Kana tunanin ba su samu kalubale ba? Dole ne. Na taɓa gaya mana cewar akwai lokacin da aka taɓa sadin Jaa LifeStyler. Sai da muka kusan sati 2 ana gyara. Account ɗin ma baka isa ka shiga ba. Lokacin jaalifestyle.com ne. A lokacin suka mai da shi secure jaalifestyle.com. Haka za ga domain ɗinsu yake. So wannan duk da cewar ba wani ɗan adam da ya isa ya ce shi ya fi ƙarfin a yi masa abu kaza. Don ina jin har America a lokacin zaɓen sun ce an yi hakin ɗinsu aka a ringizon ƙuri'a da sauransu. Su ne dai ƙarshe dai a duniya ko? To gudun kar a samu abubuwa irin wannan ake ta mutane dama cewar kar ku yadda ku yi amfani da abu irin wannan. Sai magana ta biyu. Ina jin a gidan rediyon na Albacirawi na yi magana na ce mu'amalar Jaa LifeStyler in za ka biya kuɗi ka je ka biya kuɗi kai da kamfani a cikin ɗakinka. Har na maimaita na ce kai ko bin Malik ban yadda ni da yawuna ka ba bin Malik kuɗin ka ba. Mun ja kunne akan mutane su daina ɗaukan kuɗi suna ba wani. Wani zai ga mutum a cikin group bai san shi ba. Bai san shi ba, bai taɓa ganin sa ba. Kawai a cikin group suna mu'amala sai amma mutum zai ɗauki kuɗi ya je ya tura wa wancan bai taɓa ganin sa ba. Ya ba shi username da password ɗinsa ya ce ya masa aikin bayan bai taɓa ganin sa ba. To na faɗa da yawa ba kowa ne kuɗi suke iya wucewa ta hannunsa. Ba kowa ne ke da imanin da yake iya jurewa ba. Wani in dai kuɗi suka gilma ta hannunsa sai ya cuce ka. Kwarai kuwa. Shi yasa muka hana. Muka ce kar a ba kowa kuɗi. Na ta irin wannan ko dai a voice ko a rubuce ko a gida ko a program da nake a gidan rediyo. Na ta irin wannan. Sai kuma yanzu kamfanin wasu abubuwa da suka ƙara hangowa. Akwai mutane da yawa a duniya da suke ta ƙoƙarin shigo da wani tsari wanda ko dai su lalata tafiyar kamfanin ko kuma su yi amfani da wannan damar su yi amfani da ignorant na members na kamfani su cutar da su. To kaga akwai wanda aka bincike ya nuna sun je sun kirkiri crypto sun sa masa suna Jaa coin. Irin na Jaa LifeStyler. To ko shi ne dalilin da yasa sai a ta bugo waya nawa ake sai da shi ina za a samu na shi ni ban sani ba. Okay, amma fara nema ko? An fara nema. To kaga mun yi kan nagarki. So wannan za su fito da shi. To kaga ma kila sun fito da shi din ta bakin ka. Tunda kamfanin nan kawai ba ma gaya mutane ne challenges din da yake fuskanta da mu kanmu da muke fuskanta kala-kala. Ba kuma za a fito a gaya mutane ba. Abin da muka yarda da shi duk abin da yake na alkhairi ne. To dama sai an samu abubuwa irin wannan. Sai an ji kuma an ƙi ji. Sai an gani an ƙi gani. Saboda ba kowa ne yake so ya ga al'umma tana walwala ba. Wani idan ya ga al'umma tana walwala shi a duniya bakin cikinsa kenan. Kuma zai iya yin duk wani abu. Ko da ya cutar da mu da baki, ko ya cutar da mu da mukami, ko ya cutar da mu ta hanyar shashancinsa. To duk irin wannan ana samu din. To amma tun da Allah ya sa mutane sun kalli Jaa LifeStyler sun san menene yake all about it. Sun san ba kamfani ne da yake da ya zo ya karɓi kuɗin mutane ba ma. Tunda ba investment company ba ne. Bare ku ce ai kuɗi an bashi mun tara musu kuɗi za su dinga ba mu kuɗi. A kamfani ne na ka zo ka yi aiki a biya ka. Wai ya abu yake zama scam ne. Na zata idan ka biyo ni bashi na hana ka sai ka ce na cuce ka. Amma in ka bi ni bashi na biya ka fa. Kana da ikon ka ce na cuce ka? Wani mutum. To Jaa LifeStyler a bari su fara aiki ka samu kuɗi mana ka gani za su biya ka ko ba za su biya ka ba. Sai kai wata magana da za ka yi akai. To suna yin maganganun ba sa tasiri gaskiya. Kuma mutane da yawa sun fuskanci harkar sun san kuma yadda abin yake kuma kamfanin nan baya yin komai a ɓoye. Komai yana fito da shi yana yin sa a zahiri. Gaskiya ne. To shine abin da ya sa irin wa'annan ma an sun zo da maganganun su ba sa tasiri. Kuma suna yin kuma za su ci gaba da yin. Kawai dai muna fatan mu Allah shiga tsakaninmu da mugu. Haka ake cewa. Tsakanin nagari da mugu. Yawwa nagari da mugu. Ai mu ne nagari insha Allah. Allah ya sa. Amin so mun shigo cikin tsarin ko in ce mun shigo cikin wata mai alfarma. Watan azumin Ramadan. Watan da Allah yake yanta bayi. So abin da ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu yi amfani da
kuma damar da take hannunmu shine mai addu'a mu gaya wa Allah bukatunmu mu kuma yi aikin da zai kai mu aljanna. Kowa ya san a wannan tafiyar tamu duk wanda ya ji yadda muke tafiyar mu da yadda ya san mu ya san muna so mu mutu mu shiga aljanna. Kwarai kuwa. Da haka duk wani abu shi yasa duk wani abu da zai zo na cigaban al'umma mu muna bangaren sa. Duk da ka san akwai kalubale. Da abin da ka ce yau bari ka zo kai wani abu. Wani yana nan a gefe ya kasa. Tunda na kasa me yasa wani zai yi? Haka. Shi tashin hankalinsa kenan. Gaskiya ne. Wani yana nan a gefe shi baya son ma ya ga ana walwalar. To ku da kuka zo wa mutane da abubuwan da za su yi walwala yaya zai yi ya ga ya ci duniyar ku. Za a samu. Kuma ana samu din. To shi yasa kullum muke ta gaya mutane wani zai iya amfani da wata dama da ya gani a tattare da mu ya shigo ta cike cuci mutane. Yanzu wannan in banda Allah ya sa mun yi farga wannan tauraron sulallan mutum nawa za a sa su siya. Gaskiya ne. Ba na Jaa LifeStyler ba ne. Amma sun je sun kirkira tunda blockchain zan iya yin koyin ma in sa albacirawi. Gaskiya ne. Ko in sa almadigawi. So ko in sa bin malik. Ko algommajawi. Yawwa ko algommajawi. Duk zan iya. Kuma idan na zo ne nawa albacirawi in wani ma ya zo ya ƙara yin albacirawi zai hau fa. Ok, shi babu trademark? Zai hau, ba trademark. Shi yasa shi ya zama decentralized. Na gani. So don haka idan wayancan kamfani ya zo ya yi ja coin din shi. Kuma ya ƙoƙarin ba wa mutane coin din nan enough. Duk wanda ya ƙoƙari yana nan ya ga irin coin din da ya tara. Duk wanda ya wani aiki na a zo a gani a kamfanin nan zai iya sadaukar da kansa akan ya kare wannan kamfanin ko dan abin da ya tara a ciki. To wannan shine abin da muke kira ga al'umma mai amfani da wannan lokaci na azumin watan Ramadan ta mai alfarma mai amfani da wannan da dararen da muke lazimta. Yawanci in kana lazimtar dare awa 1-2 in azumi ya zo ma wani yana iya lazimtar daren gaba daya. Gaskiya ne. Kuma lokaci ne na amsa du'a'i. Mu yi addu'a. To alhamdulillah. Duk wata fitina Allah ya kadar mana. Amin. Mu yi addu'a duk wani alkhairi Allah ya kusato mana da shi. Amma dai kam lalle akwai kalubale da muke fuskantar sa yadda ya kamata. More especially wajen Jaa LifeStyler ta zo da tsarika na ta sa mutane sun aminta da mutane. An taba ganin platform din da mutanen cikinsa suka aminta da mutanen da suke ma'amalar abin. Duk wanda ya danganta kansa da kamfanin mutane suna amince masa. Haka. To an samu mutane da yawa sun zalunci mutane. Kuma wani rashin fahimtarsa zai iya gani kamar ya ce ko kamfani ne. While kamfani ya samar da hanyoyi guda 4 na biyan kuɗi. Ya ce zo ka biya ni kuɗi ni da kai. Kamfani bai taɓa cewa je ka ba wani kuɗi ya zo ya biya mu ba. Ya ware hanya ta za ka iya biyan kuɗi da katinka na banki. Ka biya ka saka ka biya wannan automated ne ma. Ya ba da hanya da za ka iya amfani da crypto ka yi biya. Shi ma automated ne. Ya ba da hanya da za ka iya biyan kuɗinka da PayPal. Shi ma automated ne. Sannan ya ba da damar da za ka iya transfer kuɗi cikin account. Wannan ta sa kamfanin nan ya yi rijista da ƙasar mu ta Najeriya. Yana da certificate. Yana da certificate nasa sannan yana da tax clearance. Ya nuna cewa yana biyan tax na ƙasa don haka ƙasa ta san da shi. Har yana neman wasu takardu wanda suke da alaƙa da gudun kada kuɗaɗen mutane su zirare ta wani guri. So kaga wannan ya nuna kamfanin nan ya zo ne da alkhairai kuma ya zo ya taimaka wa mutane. Sannan kamfanin nan a London One Canada Square da ake magana wata cibiyar kasuwanci ce a London wadda ba a duniya ko a Europe ba ko a London din in ka kamfani yana da wata matattara ko ofis a wannan dandalin kasuwancin to ba karamin kamfani ba ne. So kamar a Najeriya ne a ce irin su gwarin fa mai tama. Good. Wani guri ne na gwamnati ba ma wai private ba. Na gwamnati wanda gwamnati ta yarda da wannan kamfanin nukan na yarda da su da haka na ba su guri su zo su zauna su kuma na yarda ba za su cin kai akwai irin certificate na irin kamar kace na EFCC a Najeriya. Kamfanin nan yana da na Europe certificate irin wannan na Europe ni ina da shi kawai da shi ba mu sake mutane sun gani bane amma ina da shi sannan da bayanai da ƙasa ta akan kamfani ya kai wajen peji 10 ina da shi a tattare da ni so kaga irin wannan lalle wannan ya sa mutane suka aminta da kamfanin nan
suka gane cewa kamfanin nan ya zo ne ya taimake su. To amma me yasa wasu za su dinga shiga cikin inuwa kamfanin nan suna neman su ƙwari mutane, duk da dai su ma mutanen ba sa jin magana ne. Gaskiya ne. Suna ɗaukan wata dama ko dai son banza. Ko kuma ignorant, ban san ya zan ce, ko kuma wani kuma kawai rashin kulawa ne nasa. Akwai ma dai son banzan shi ma. Yawwa, akalla da son banza. An ce a kamfanin nan an dinga sayo da mutane boca 3,000. In ka je ka siya a website nawa sai ka siya ta 5,000 ko 5,500 har 6,000. Mutum ya zo ya ce maka ka siya boca naira 3,000. Ya kamata ka tantaba. Wai irin to ga wanda ya yanzu rijista da irin wannan bocar yaya matsayin rijista shi take? To zai ga abin da zai wakana. A yanzu ko a nan gaba? Ko a yanzu ko a nan gaba. Duk da kamfani ai yanzu ba kamfani ya zo daidai lokacin da za a ci albarkacinsa ba. Ya saka security search. Albashirawi ne ya gina sabon gida. Ya yi fenti ya kuma in zai shiga gidan ai za a dan wanke shi ko? A jera kayan alatu. Ai addu'o'i. Yawa watakila in ma za a shiga da amarya dai a shiga da amarya. Haka. To kamfanin nan ya zo lokacin da ya kamata zai fara aiki zai shiga ya sa security search. Shi yasa duk wani abu da aka yi na ƙarya ya zama da ya yi vanishing. Za a yi shara a kwashe shi. Yawa zai goge. Duk wani ƙwaro da wani gizo-gizo da waye an fesa magani to za a neme shi a rasa. So irin wannan shi yasa muke wa mutane bayani cewar lalle abin da kamfani yake kira a kiyaye. Idan wani abu ya faru da kai a daidai wannan lokacin to ka kiyaye kar nan gaba ya faru. Kuma kamfani na yin duk wani abu nasa, duk wani possible abu da zai ga ya kiyaye hakkin duk wanda yake memba ne na kamfani. Sai da in kai ne ka ƙi bin dokar da kamfani ya gindaya ka je ka fada da kanka cikin wani abu wanda yake ba ruwan kamfani a ciki. Tumadalla. Wannan shi ne bayanin da nake so ne mana. Dawo gare ka mu ji batun 15 ga wata. Bar mu ji ga Almadigawi. Almadigawi ne mata wani da ya shiga musulunci a irin wannan wata Ramadana. Da ya sha rana ya sha yunwa sai dan zagaya ya zagayo sai aka ce ogaya ya ce ai kai wannan azumi wannan fasting naku akwai fawa wallahi amma mu dan sha garin gwangwani guda mun rage mai fawa. To yau na ga Almadigawi da karfinsa ana azumi. Shin shi na san bai sha wancan gari ba amma me ya hango ko me ya jiyo daga Jaa Life na ganshi kamar baya azumin nan wanda ya sa ya samu fawa sosai. To salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum da farko dai ina so in yi wa al'ummar musulmi murna ta shigowar wannan wata mai alfarma mai albarka na Ramadana. Ina roƙon Allah ya sanya wannan wata da muka shigo muna cikin waɗanda yake ‘yantawa daga cikin azabar wuta. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri ya sa duk ibadar da za mu yi karɓaɓɓiya ce za mu yi. Waɗanda muka rasa suka rasu tun daga farkon lokaci zuwa yau dinnan Allah Ubangiji ya ji kansu ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ba mu sa'a in tamu ta zo. Kuma waɗanda ba su da lafiya a cike kwance a asibiti ko a gida Ubangiji Allah ya ba su lafiya Allah ya tashi kafaɗarsu. Wannan kenan. Magana ta biyu shi babban ambasada ya yi jawabi gaba ɗaya. Kuma abin da za a ƙara sai dai a ɗanyi ta'aliki kaɗan amma dai ya riga ya yi da abin da za a faɗa. Magana ta gaskiya wato ni tun da nake ban taɓa ganin mutane masu taurin kai da masu son banza da masu son kashe mu raba irin mutanenmu ba. An yi maganan nan to ni yanzu abin da nake so in ce dan Allah dan girman Allah ina ganin sai an hada da magiya. Dan Allah dan girman Allah ya za ka yi ka zo da hankalinka da tunaninka kamfani ka zo kamfanin nan fa cewa ta yi ga harkar da muka tsara aiki za a yi ka yi aiki a biya ka aka tsara komai da komai tun daga lokacin da za a zo ka ai maka register ai verification ɗinka ka zama member. Ba abin da aka yi shi a ɓoye ba wani abin da aka yi shi a kumbiya ga kuma hanyar da za ka bi. To wai ya ilahil alamina menene mutane suke jin nauyin su ba hanya ta ka'ida da aka ce a bi su zauna lafiya. Wai sai wannan ya karumo wancan wannan ya ɗebo wancan wai wane ne zai yi mun ko wane ne.
To harka ta kuɗi kamar yadda ambasada ya faɗa ba kowa ba ne zai ga kuɗi ya ƙyale ba. An riga an yi mana tankaɗe, an mana rairaya, an tashi, an yi komai abin da za